Tashar Islama Muslim TV za ta kawo muku karatun Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Mu saurara, mu amfana domin ilmantuwa don sanin addininmu na Islama. Idan wannan shine karo na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like da comment da share. A sha saurare lafiya. Ka kai wani mataki ka yi fada'i za ka ga Allah. Saboda haka mutum ya shiga cikin wannan yanayi a dinga dan jefa masa dabino haka ko saboda dai kai ya mutu. Saboda haka anan har kwakwalwar mutum ta fara zautuwa saboda irin wahala. Shi dai ba zai so ya fito bai gan shi ba, a ce ba ka da rabu. Wani ya fito ya ce shi ya gani, wannan ma fito ya ce ya gani, kai an sa ka baka gani ba amma kana cikin azaba. To kaga ko kai